A jama'a salamu alaikum. Wato juyin mulki da aka yi a Gini Bisau a jiya ya ritsa da tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Jonathan da shi da sauran shugabanni wanda suka je don su jagoranci wannan zaɓe da aka yi a Gini Bisau wanda aka yi a ranar 23 ga wannan wata. Ana dab da za a yi announcement ko kuma za a sanar da sakamakon result din a yau kenan, a inda a jiya wato wasu sojoji suka fito suka yi kukan kura suka karbi mulki daga hannun shi shugaban kasa mai ci na yanzu, wanda suka fito suka kara da wato abokin hamayarsa shi dai Ebele Jonathan, wato tsohon shugaban kasar Najeriya. Wannan kudin ta ritsa da shi ne a wannan kasa, a inda shi ya jagoranci sauran manyan mutane wanda suka tafi wannan kasa don su yi monitoring wannan zaɓe din. A cikin su akwai tsohon shugaban kasar Mozambique wato shugaba Philip Nyusi. To shi ma abin ta ritsa da shi, amma suna cikin ɗakunan su na hotel a Bisau wato babban birnin Gini, a inda ba shiga ba fita saboda su wanda suka yi takin oba din a bisa jagorantin General Denis Inchamba. General Denis Inchamba shine Chief of Presidential Guard, wato babban mai kare fadin shugaban kasa. Kun san wannan matsayi ne babba wanda yake yawancin kuma juyin mulki wanda ke su suke jagoranta ko na kasar Nijar ma, wato General Abdurrahman Chani shi ma Chief Presidential Guard ne, ko kuma shugaban Brigade of Guard, ya danganci yadda ake kira. To abin da ya faru kenan a Gini Bisau, kuma a yanzu haka wato ita gwamnati Najeriya tana ta tuntuɓan wato shi, ana ta waya da shi tsohon shugaban kasa, inda ya ce to suna nan dai, amma a yanzu dai babu wani abin da ya same shi. Last communication da aka yi da shi shine jiya da dare, shi tsohon shugaban kasa kenan Jonathan, inda suna hotel room din su a nan Bisau, babu shiga babu fita, ba sa iya fita daga cikin ɗakunan su, kuma duk an rurrufe ko ina, sojoji sun taking over ko ina, wanda yake daga cikin hotel room din su suke dan turo sakonni, a inda suka ce su dai sun an yi zaɓe, an gama zaɓe lami lafiya, wanda ke sun ma tara bangaren wato gwamnati mai ci da bangaren yan adawa, a inda suka ce to duk sakamakon da za a announce a yau din nan za su amince. To kar ku manta shi shugaban kasar wato Gini Bisau wato Umaru Sisoko Embala shine shugaban kasa mai ci, a inda wanda ya takara da shi akwai shi Fernando Diaz de Costa, shine wato abokin hamayarsa ko kuma wanda suka yi takara tare, a inda ana dab da za a yi wani announcement a yau din. Daga shekaran jiya zuwa jiya kowa ya riga ikirarin shi ya ci, wanda rigima ya kaure ya abin nan ya barke a wannan, saboda kowa ikirarin da yi aka dan fara hayaniya, wanne ce shi ya ci wanne ce shi ci, duk da ba announcement din ba, inda kuma kwatsam ajiyan sai shi General Denis Inchamba wato shi Chief of shugaban Presidential Guard mai gadin fadin shugaban kasa, ya fito ya yi announcement din cewa sun taking over gwamnatin wato Gini Bisau. Sannan kuma sun rufe bodan sama, sun rufe bodan ruwa, sun rufe bodan kasa, sannan duk wani jam'iyyar siyasa sun dissolve ɗinsa, wannan election ɗin ma sun cancel ɗinsa, gaba ɗaya sun tarkata duk ofisoshin wato zaben duk sun garkame sun rufe su, sun kama ministan cikin gida, sun kama shi shugaban kasar sun rufe shi, sun kama shi ma abokin hamayarsa wato Fernando Diaz de Costa shi ma sun rufe shi, sun kama wani duk sun rurrufe su. Sannan su kuma tsohon shugaban kasar Najeriya suna hotel room su a hana su fita. To yanzu dai ba a san yaushe za a sake su fita ba. Suna can sun zama stranded a wannan kasa, sun zama trapped, wato kenan wannan kudin ya ritsa da su, kuma sun makale a ɗakunan su ba fita. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya kenan, abin da halin da yake ciki kenan a yanzu haka, wanda yake to wato kowa dai san ita wannan ƙasa ta Gini Bisau wato ƙasa ce wanda yake ƙaramar ƙasa ce da take West Africa, wanda yake kuma wato tana da jama'a yawan mutane miliyan 2 kacal. Yawan mutanen wannan ƙasa miliyan 2 ne, sannan babban birninta ita ce Bisau. Wato akwai ƙasashe guda biyu masu suna Gini, akwai ita iya Gini, akwai kuma ita Gini Bisau. Ita Gini Bisau
wato sunayen ya zo ɗaya ne amma sai aka bambanta da Bisau. Ita Gini Bisau ita Portugal ta rene ta, ita kuma Gini wanda ba ta da Bisau din a ƙasar Faransa ta rene ta, wanda ke ta samu yancin kai a 1958. Ita kuma Gini Bisau ta samu yancin kai a 1973, wanda ke tun daga wannan lokacin ita Gini Bisau din an yi ku kala-kala kusan guda 9, amma an ci nasara guda 4, wanda ke shi kan shi wannan shi wannan Umaru Sisoko wato Imbala, shi an mai wato juyin mulki kusan so 4 shi ma. To a ƙasa ce wanda yake sun saba da wannan kuɗin, kuma ƙasa ne wanda yake ya zama wani mafaka na 'yan drugs. Kusan a Majalisar Ɗinkin Duniya ta mata laƙani wannan ita ƙasar da narco state, wato ƙasar da ake yawaita hada-hadan drugs, wanda ke yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa shi General Denis Ichamba ya faɗa, ya ce dalilin da ya sa ya taking over, ya faɗi abu biyu. Na ɗaya, wannan cece kuce da ya zo yake so kunno kan rikicin siyasa a ƙasar wato Gini Bisau, sannan kuma ya ce akwai manya-manyan masu safaran drugs suna so su haddasa bala'i a ƙasarsa, wanda suka yi bayanan sirri suka binciko, shi yasa suka yi taking over, kuma sun karɓi mulki kenan har sai lokaci ya abin nan, wato still further notice. Wannan abu da ya faru kenan, wanda yake a yanzu haka ana cikin dokar ta ɓace a ita wannan Gini Bisau din, kuma sun riga sun ayyana cewa komi an dissolving, su sun taking over komi, sun taking over fadar shugaban ƙasa, sun garkama shugaban ƙasa, sun garkama mataimakinsa, sun garkama ministoci, sun garkama electoral officers din, sannan sun hana su election observers din, wato irin su Jonathan wanda suka je don su yi observing, amma sun hana su fita, amma dai ba a taɓa su ba. Amma daga dai jiya ba a ji daga gurinsa ba, wanda ke da ita ƙasar Najeriya tana ta tuntuɓa don ta ga wato ƙoshin lafiyansa a wannan ƙasa ɗin. To wannan abubuwa da suka faru kenan, wanda ke Afirka ta yi shura wajen irin juyin mulki irin wannan, kuma yawanci abin da ke haddasa irin wannan saboda yawanci 'yan siyasan wato su 'yan siyasan Afirka ba sa rike ƙasarsu da amana, wato kuma suna cin amanar ƙasa, shine yake warantin sojoji su zo su yi taking over dan su saita abin nan. Mun ga abin da ya faru a Niger, mun ga abin da ya faru a Burkina Faso, mun ga abin da ya faru a Mali, sojoji suka yi taking over, wanda ke mun ga example na Burkina Faso yadda abubuwa suka rika saituwa saboda shi Captain Ibrahim Traore ya zo da gaske, har da su Assimi Goita din, har da su Ibrahim Chani na ƙasar Niger. Mun ga abubuwa suna saituwa saboda su soja babu wasa, wanda ke wannan ƙasashe da suna cikin wani hali, wanda ke example ita ƙasar Niger za mu ga abubuwa sun saitu, babu hayaniya sosai, babu wannan abun nan da sauran ƙasashe, wanda ke an so a yi haka a Najeriya amma an dakile. Saboda haka su 'yan siyasan Afirka ya kamata su fahimci haka, in dai har za a ci gaba da zalunci, to sojoji fa za su ci gaba da yunkurin su yi taking over, ko kuma su yi taking over a mulki a Afirka. Wani abu da faru kenan, masha